domin a ƙa'ida ta musulunci ko a ƙa'ida ta zamantakewa miji ne ya kamata ya yi wa matarsa komai. Yadda muke yi din na a al'adarmu an ce a ba mace sakan wato gurin zama, sai kawai mutum ya share ɗaki ya masa fenti sai ya jira uban yarinyar wai shine zai zo ya shimfiɗa masa leda, uban yarinyar wai shine zai sa masa labule, uban yarinyar wai shine zai sa masa gado, uban yarinyar wai shi zai sa masa katifa, uban yarinyar shi zai sa masa fulillika, uban yarinyar shi zai sa masa zanin gado, uban yarinyar shi ne zai siyo masa cokalin da zai ci abinci, uban yarinyar shi zai siyo masa ludayin da zai shafura, uban yarinyar shi zai siyo masa butar da zai shiga ban ɗaki ya tsarki ya alwala, uban yarinyar shi zai siyo masa botikin da zai wanka, uban yarinyar zai siyo masa kwandon soso, uban yarinyar ne zai siyo masa rusho da za a yi girki da tukunya. Duk wai uban yarinya ne zai wannan. Gaskiya an cuci uban yarinya. Ya baka yarinya kuma ya baka cokalin da zaka ci abinci. A'a kai ya ba mana. Kai ya ba. Wanda ta fita ba za ta tafi da kayan. A'a yo ai lalata su. Ba wani magana wani za ta fita tafi da kayanta. Kai za ka yi komai ɗaki aka ce ka bata, ita kawai ta zo ɗaki. Kai za ka yi gado, kai za ka yi kwaba, kai za ka yi komai, kawai abin da za ka aka maka amarya. In ta tashi fita ma ba wani matsala, kawai ta ɗau kayanta ta fita. Shi ya fi arufin asiri da a ga cewa ana zuwa ana kwasa kaya. Kwasa kayan nan da ake wata nan ai ba daidai ba ne. A zo da abin nan a dinga ɗiba kaya ta ɗiba kaya. So da aka dama kayanka ne, in tana son ka zauna, in ba ta son ka ta ɗauki jakarta salamu alaikum. San da dare mata. So da aka maza ya kamata in kai wa mace kaya ma ka fi kima, ka fi daraja, kuma ta fi zama da daraja. Wanda ya ce, ta wato buku yadda buku Yarbawa na yi aimala. Haka ma duk sauran kasashe ake yi, duk sauran kasashe haka ake. Su da kai mata kaya, wannan lefe da ake dama kayanka ne, lefe rage maka hanya akai, kai mata ɗinke-ɗinke kafin ta zo don ka huta, wannan dama kayanka ne. Shafe-shafe, kayan shafe-shafe ne, da kayan kwalliya, da kayan after dress, da sauransu, da sauran kayayyakin yin kwalliya da ado da sauran su da kake sai mata, me wannan abu a cikin wannan. Dama ko ma ta zo a cikin haƙoƙinta 10 akwai waɗannan kayan. Saboda haka muna nan muna waya mu da ku da kai sai an canza ku za ku dinga yin wannan kayan.